Hukumar Hisba ta kama Abba Ado Wais, babban hadimin Sayyada Sadiya Haruna. Waje guda Al'amin Jifresh da Sayyada sun magantu kan makomar aurensu. Ni babu aure tsakanina ni da shi. Da bakinsa ya furta ya sake ni kuma da kansa ya ɗauka kafansa ya bar gidana amma ya ce ni na kore shi. Ko da wasa, ka san da wasa? To ban taba alamar cewar wai na saki matata ba ko da wasa. Ban taba ba saboda auren soyayya ne kuma da santa da nake yi shi yasa na aure ta. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta tsara Abba Ado Wais, mataimaki na musamman ga Sayyada Sadiya Haruna. Rahotanni sun ce hukumar Hisbar ta karbi korafin zargin da Jifresh ke yi wa Abba Wais ne na bibiyar Sayyada Sadiya alhalin tana matar aure ba tare da sani ko sahalewar mijinta ba. A baya dai rahotanni sun ce hukumar Hisba ta yi wa Abba iyaka da Sayyadan bayan korafin farko da Jifresh ya shigar, inda ya sanya hannu cewa babu shi babu ita. To amma daga bisani Abba Ado ya maka Jifresh a gaban kotu bisa zargin bata masa suna a dandalin TikTok. Bayan makonni da wannan kara, sai Jifresh ya sake komawa gaban hukumar ta Hisba, yana mai zargin Abban bai mutunta yarjejeniyar da aka yi a tsakaninsu ba. Hasali ma yana zargin shi ne ke ci gaba da hurewa Sayyada kunne, kamar yadda ya bayyana. Ni da na yi auren soyayya, kawai wani mutum ɗaya ya zo ya shiga tsakaninmu ya rikita mata ki ƙwaƙwalwa ko me ya miki, ni ban sani ba. Babu yanda za a yi in ga matata ta zauna ta yi fesin ɗin wani wanda ba muharraminta ba, tana cin abinci da shi face to face. Ni an ware min nawa kwanan, ita da wannan shi suna cin abinci, shine fa silar abin fa. Ballantana ni auren da ko sati ɗaya cikakke ban ji daɗin auren ba. Tunda wannan bawan Allah da babu Allah a ransa ya shigo cikin lamarinmu, shikenan komai har yanzu a haka yake. Ta Allah ba tasu baya, Allah yana ganin komai kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Yanzu haka dai hukumar Hisba ta cafko Abba Ado a daren Juma'a, inda ya kwana har zuwa wannan lokaci na ranar Asabar da muke hada wannan rahoto yana tsare a hannunta. To shin ko menene matsayin Abba a wajen Sayyada Sadiya? Ga ƙarin bayanin da ta yi mini. Abba PA na ne. Sanadiyan kasuwancin da nake yi da Abba har ya sa 'yan gidansa Abba da mahaifiyarsa da yayyinsa da kannansa babu wadda bai sani ba, kuma ya san matsayina a gurinsa, shi ma kowa ya san matsayinsa a gurina. Kuma Abba ne yake min transfer ɗina komai da komai, ko da ba na garin, irin ko in na yi tafiya, for example in na je Saudiya. A baya dai amarya Sayyada Sadiya Haruna ta maka Jifresh a kotu inda take neman ya sake ta. Sai dai raɗe-raɗi sun yawa cewa ai tuni wannan aure ya riga ya mutu muris. Kan hakan ne kuma ya sanya na sake tuntubar ango kasha kamshi, wato Al'amin Jifresh, kan ko yayi takin ne ko kuwa. Ko da wasa, ka san da wasa? To ban taba alamar cewar wai na saki matata ba ko da wasa. Ban taba ba saboda auren soyayya ne kuma da santa da nake yi shi yasa na aure ta. So in ma ita tana da wata manufa sai dai ita take da manufar, amma ni dai tsakanina da Allah na aure ta kuma da burin in zauna da ita. Ana samun tsaiko tsakanin miji da mata, wasu suna cewa ba ni da sirri, to abin da yasa ai ba sirri ne ba ni da shi ba, ai ta fara ciccillo maganar da habaicanta a social media. To sai dai ga Sayyada Sadiya Haruna ta ce ai tun a watan Agusta da ya gabata wannan aure ya riga ya mutu, har ma ta biya Jifresh ɗin kuɗin hidindimin da ya yi kirarin ya yi mata ta hannun lauyanta, kamar yadda ta yi bayani filla-filla. Ni babu aure tsakanina ni da shi, saboda akwai lokacin da muka samu misunderstanding, ya ce shi in ba shi kuɗin shi ya gaji da zama da ni. Sai na ce wani kuɗi kake bukata, wani kuɗi ka kashe a aure na, kan da ba laifi ba komi kai mun ba, daga sadaki sai sadaki, kuma kana faɗa ma akan kuɗin da you did not work for it. Sai ya ce shi in ba shi kuɗinsa, sai na ɗauka kuɗinsa na basa. Da bakinsa ya furta ya sake ni kuma da kansa ya ɗauka kafansa ya bar gidana amma ya ce ni na kore shi. So da na tafi Saudiya kawai sai na buɗe social media na ga mutane suna ta tsine min, shi ma yana ta tara mutane a live ana gaggaya min maganganu, ana ce ina yawo da aure a kaina. Kotun da na kai shi ba wai na kai shi kotun don in wulakanta shi ko da in yi kes da shi bane, na kai shi kotu ne saboda kotu ta yi min iyaka tsakanina ni da shi, sannan ya kara rubuta takardan a rubuce. Yanzu za a iya cewa kallo ya koma sama domin ganin yadda za ta kaya a hukumar Hisba da ma kotunan guda biyu da batun wannan aure ke gabansu.